imanu billah. Idan kana so ka gane musulmi to ana gane shi ta wannan hanyar ne, domin ita ce hanyar da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa yake cewa fa man yakfur bit-taghut, duk wanda ya kafirce wa taghut. Shi yasa malamai a wannan gaba suka ce akwai abin lura a wannan aya. Allah yake cewa duk wanda ya kafirce wa taghut. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya fara gabatar da kafirce wa taghut gabanin yin imani da shi. Domin da yawa daga cikin mutane a yau sun yi imani da Allah, sun yadda shi yake ruwan sama, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azartawa, amma kuma sun ki su kafirce wa taghut. Ashe kenan ba imani da Allah ne farko ba sallah bace farko, ba azumi bane farko, ba hajji bane farko, ba umra bace farko, ba sadaka bace farko. Me farko? Al-kufru bit-taghut. Kamar yadda zaka ga la ilaha ita zaka fara korewa sai ka ce ba abun bauta, shine al-kufru bit-taghut. Illa Allah shine al-imanu billah. A karkashin wannan din kuma akwai al-wala'u wal-bara'u, jibanta da barranta. Ka kafirce wa ɗagutu, ka yi imani da Allah,